Nasri Piano on the mix. Ya ahadin samadin buwayi mai kudura shi daya, mai kudura da tasarrufinta. Almaliku kama waya tsare ni shiri na haƙon magauta, da tarko na makiya kama kafa da farin masoyi. Jagoran tafiya annabu mai daraja da girma, masu farara aniya mai nasaba da tsatsan nagarta. Na ɗika ubarin tafiya rabu ka ƙara dubin salatai ga annabu mai kwalliya sa'a hali da dukan sahabbai, masu farara aniya masu isa da cuka da girma, sun jura dukan gwagwarmaya. Na yi tawassuli da diyarsa sai ya dafa da matu bintuli izu muradina, yana da farara aniya mai daraja da isa da girma. Ya kairi ya fauziya rabu tsare ni da sharkan duk magauta ko makiya, karya magauta na ɓoye. Ni Zainabu na yi musu wuya gaba masoya annabunmu, masu farara aniya sun yi shiri su fita bagen na, su taru su zo su tsaya babu dogon tsoro abunsu, sannan kuma ba karaya tattajani da jiyalunmu, masu cikar aniya barhama jigo na mu babba, masu farara aniya babai na sidi na jambulanmu. A gaida uban tafiya mai maka alfaharin ganawa, shirin Allahu kake zamja ana sara ka toho mai samakiya gajiya. Kaji haniniyar da wakai na ɗaha uban tafiya, annabi yau fa badar ya dosa da wata farar aniya. Sun kwashi da ingirci da dawa suna azamar tafiya, inda ka dosa sun ka dosa, idan ka tsaya su tsaya. Wanne ciki ne zai hau ma'aiki na da uban tafiya, mai maka yau fa badar ya dosa da wata farar aniya. Kai ne na gani da isa da girma, na bi ka uban tafiya, inda ka dosa sun ka dosa, idan ka tsaya su tsaya. Ya mai takwabi mai kyau da silike yana ta shirin tafiya, mai maka yau fa badar ya dosa da wata farar aniya. Ka ta gefe da wakai yana ta shiri na tafiya, inda ka dosa sun ka dosa, idan ka tsaya su tsaya. Ana haka sai dururum kake ji fito na uban tafiya, Muhammadu Hamidu ka gama kam da dukkanin makiya, mai maka yau fa badar ya dosa da wata farar aniya. Sai ka fara aka hausa lati ga mai maka na tafiya, babban takwabinsa yana ta sheki zai fille kan makiya, inda ka dosa sun ka dosa, idan ka tsaya su tsaya. Yana ta kun girma da kamshi na alkawarin tafiya, abokin hirar rabu ne shi, in garma fagen tafiya, mai maka yau fa badar ya dosa da wata farar aniya. Tura fari gatan sahabbai na Allah sha juriya, na Khadija mai mazaje a taka da kyau da lafiya, inda ka dosa sun ka dosa, idan ka tsaya su tsaya. Da Aisha amarya an yi kyau das a haika da kyau da lafiya, mijin na Maimuna bintu Haris na bi ka uban tafiya, mai maka yau fa badar ya dosa da wata farar aniya. Mijin na Ummu Salma sannu ka je ka azanni lafiya, ina da dasan ka farin ciki na bi ka uban tafiya, inda ka dosa sun ka dosa, idan ka tsaya su tsaya. Dan haka duk tawagar sahabbai na annabu mai gaskiya, su da tulin zama'ar su zokar suna ta shirin tafiya, dan haka ga tarin mayaka suna ta
cirin tafiya nan aka ga takuban su zokar da mashi har kifiya masu baka haka nan a jere suna ta jiran tafiya fuskar su gaba ɗaya na ta sheki da korayar rauna da jan haka hailala na ta tashi ga masu farara aniya da mahaya bisa kan dawakai sun yi shirin tafiya na ga mazajen nan na yaƙi na annabu mai gaskiya ita ta kare ɗungurungun a kau da dukan makiya mai maka alfaharin kanawa shirin Allahu kake gamja a nasara ka toho mai sa makiya gajiya gasa Aliyu suna ta zariya kai komo amaya inda kai dosa nan ya dosa da wata farara aniya haidara Allah ya cika ka jiki na ka bata waya mai maka yau fa badar ya dosa da wata farara aniya sayyidina Usman gashi da sulke yayi shiri inda ka dosa nan ya dosa idan ka tsaya ya tsaya sayyidina Umar masoyi na annabu ba gajiya kai maka yau fa badar ya dosa da wata farara aniya sayyidina Abakar mazaje masu shugar damara inda ka dosa nan ya dosa idan ka tsaya ya tsaya Talhatu daga Ubaidu cunko da sulke yayi damara kai maka yau fa badar ya dosa da wata farara aniya Zubairu bin Awwam yana ta jiran tafiya inda ka dosa nan ya dosa idan ka tsaya ya tsaya Sa'adu daga Abi Waqas ma yana ta jiran damara kai maka yau fa badar ya dosa da wata farara aniya Sa'adu da gun Zaidu koshi yana tsalle yana dara inda ka dosa nan ya dosa idan ka tsaya ya tsaya Abdurrahman dan Auku dauke da maciya da kifiya kai maka yau fa badar ya dosa da wata farara aniya Abu Ubaidu bin Jarrashi ma yana ta jiri na tafiya inda ya dosa nan ya dosa idan ya tsaya ya tsaya an yi shiri na mayaka dankar